Allahu akbar. Mu karanta ulhuwallahu kafa uku yanda aka daura lafiya ubangiji Allah ya gaskiya na fi wallahi Wanda ya raba ya ne. Har yanda yake hira a gaban Allah inna lillahi wa inna gaskiya ne. Yalla ba wallahi dai mistake zan bayar a kawo tura muku ko aka da wannan zanen